ya ji Kano, sau sarkin Kano, ankar sarkin Kano, share sarkin Kano, basar sarkin Kano, mantas mai hassada iyaka ta ya ji Kano. Kau asai san Kano, ankar sarkin Kano, share sarkin Kano, basar sarkin Kano, mantas mai hassada iyaka ta ya ji Kano. Rago sarkin Kano, mai sa mata ciro, mai hana yara dabu. Ruwa mai kashe wutar da za ta shigo nan Kano. Ka cika sahun gabas, ka zama karfe 8. Mali ya sai addu'a, ka zama ba wani ragas. Kai akarfan gadas, ka zama luttun furar saraki jirgin gabas. Tashi mu je faggaci, shago miyar karkashi. Ka zama fitilar garin ga kai ne mai shamaki. Ka sani alhaji, dan alhaji mai daji mai bawa masu ji. Tashi mu je faggaci, na sarki agaji na gwamna karkan gaji tashi muje fangaji. Ka zama fitilar Kano sannan gatan Kano, alfaharin yan Kano. Kai dai sarki 8 da ke mulkin yan Kano. Sun ɗauko sun gudu bar su je ki gudu. Sanu Malam Muhammadu yau na mata da kai alama ce ta a gudu. Allah yayi niyyar kai sai ka sha miyar, ko ba kayan miyar alama ce ta tafiyar. Da fatan mun jiya ayoyi sun zaka, hadisai mun biya. Allah ke karɓa mulkin bawa ɗin yayi niyyar, domin in yayi niyyar kai sarkin duniyar. Ko kowa za ya ƙi kashi dai kai yayi niyyar. Zancen wani yunkuri ko kuma wani yan shuru, ko wani ya ƙi yin shuru, in dai sarkin Kano ne maganarsa da tarbiyya. Zaben sarki ka ƙyala barna ta hauhawa. Talakawa sun gano, talakawa sun gano, talakawa sun gano, talakawa sun gano. Malam Sunusi kun ga Maliya ta ajansa ne, ɗawin su adansa ne, zaki kwanisarsa ce, kiwa ƙarfinsa ne, damo yanayinsa ne, a guri inan yayi fice. Malam Sunusi lami da rabbi ya kyauta baya, ta tafi mai da ɗan gidan lami da zai yi baya. Malam Sunusi lami da ta gaba banda baya, ta tafi mai da ɗan gidan lami da zai yi baya. Yo tafi mai Kano, ankar sarkin Kano, share sarkin Kano, basar sarkin Kano, mantas mai hassada iyaka ta yi ya ji Kano. Allah ne ya yi haka.